So guys, a cikin wannan video ne mu zan nuna muku yadda za ku yi buying din coin a Bybit ku yi holding din shi. Kun gane? So first abin da za ka yi, in ka yi depositing din kuɗinka from kai P2P, amma ka depositing kuɗinka za ka gan shi a funding wallet din nan. Wato nan kenan za ka gan shi a funding wallet. So abin da za ka yi shi ne, za ka zo nan wajen spot nan inda ka sa spot trade din nan. So za ka zo ka yi clicking din shi. After ka yi clicking, sai ka yi searching din sunan coin din da yake so ka siya, ka yi holding din shi. So yanzu misali muna son mu sai Shiba. Muna son mu sai Shiba Inu under spot trading. Ka kuma ta spot a baya a futures trading perpetual ne muke danna. Yanzu kuma muna so mu siya ne mu holding, sai mu danna spot trading. Nan a limit, a baya na muku bayani me limit and me market. Wato a limit sai ya kai wani amount sannan za mu shiga kasuwan. In yanzu muke so mu siya, yanzu muke son mu siya mu holding, so za mu dawo da shi akan market. After mun dawo da shi akan market, sai mu sa amount mu nawa muke so mu siya mu holding. So yanzu misali ne muna so mu siya na dala 100. Yanzu misali muna so mu siya dala 100, kawai sai mu danna buy. Kana siya automatically ka sai shi ba ka yi holding din shi. Sorry, I'm sorry. Automatically ka sai shi ba ka yi holding din shi. In ka dawo kan my asset nan, in kai clicking din wajen funding, so in kai clicking wajen funding za ka gan shi nan shine asset ɗinka da yake holding gaba ɗaya. In kana holding duka anan za ka gan su. Sannan kuma kana so kuma ka siya still wajen spot din ba za ka koma, sai kai clicking inda ka saka sell din nan, sell. Ka gane? Sai kai clicking inda ka sa sell din nan. So ba za ga amount na Shiba ɗinka da ma ke da shi anan. So in gaba ɗaya za ka sai ka ja ka sa complete 100%, sai ka danna sell. Da ka danna sell, kuɗinka zai converting automatically zuwa USDT, still kuma za ka gan shi anan. So sai mu haɗa video na gaba.